da loku shakurin muku to ga fatan siyasa naku injiniya Bashir dan tanku dan ku kula ce yayanku ta ko ina ya tanto kalbo mai masha ba mazajan fama mai alin kwari sai kai injiniya Bashir isa haka Bashir mu kai bige jira sai kai ini an jam'iyyar adalci Allah ya sa ka zanto wannan da dukkan ya ba ma fazo dan ka so ku shakurin muku dan takarin bi ai gudun ku cikin kasan da haga naku wannan batu nake a gare ku dan daren mu mu ga umbanci injiniya Bashir ne yanci Allah ya taimaka ma ku mai masha ba mazajan fama mai alin kwari sai kai injiniya Bashir isa haka Bashir mu kai bige jira sai kai ini an jam'iyyar adalci Allah ya sa ka zanto wannan da dukkan ya ba ma fazo idan Bashir ya zanto kona bayan da ilimi kyauta ne har ga ta lafiya kyauta ne har bangaren matasa namu har talaka ma mata shi ne har bangaren garo ma shi ne zai kare rayukan talakawa to kai tsaye na riga na yi shimfiɗa your excellency engineer Bashir Ishaq Bashir akan maganar da muka tsaya a wancan lokaci shine maganar kasuwanci ban sani ba ko an karkare maganar in ba a karkare ba mu karkare sannan mu shiga cikin gaba na gaba ai ba mu karkare maganar kasuwanci ba akwai gaba guda ɗaya da ya kamata mu karasa daga nan kuma mu shiga maganar yadda za a samar da harkar wutar lantarki domin ka san shi kasuwancin da samar da wutar lantarkin suna da alaka ba za ka iya raba su ba to ba kafin mu shiga your excellency akwai wani abin da naji shi mutane da dama suna ta maganganu akai a kafofin yaɗa labarai ne wata ila ni ma ina tafiya a hanya inji akwai mutanen da suke cewa injiniya Bashir Ishaq Bashir ya dace ya cancanta amma watakila maganar da General Muhammadu Buhari yayi na SAK wato suna ta tunani a kansa cewa ai SAK ai SAK ai SAK shin injiniya Bashir Ishaq Bashir yana da ansar wasu daga cikin wannan kokwanto da suke cikin zukatan mutum mutane kafin mu shiga maganar kasuwancin to wala bakar ban yi ce maka banzo da shirin mi wannan magana da kai ba na zan so a ce mu dora akan abin da muka yi kafin mu zo kan wannan domin ka san mu tsarin da muke maka fito da shi tafiyar mu ce ba ta da batanci ba ta da sukan mutane kuma ba mu san aje a ce mun ce kaza da ya bata wani duk wanda yake da wata magana ta sa wannan yana da dama harka ce ta demokradiya to amma injiniya ka san abubuwa irin wannan mutane suna da matukar sha'awar wani abu na siyasa irin wannan da yake da muhimmanci da tasiri a zuciyarsu su ji an bada ansarsa domin wannan zai iya taimaka a samu waraka dangane da duk abubuwan da suke tunani akan maganar cewa eh ka cancanta din kuma suna so su mara maka bai amma suna wancan tunani to mala baka ka kai ni bango kamar yadda nace ban so ne magana akan wannan ba saboda a tunanina mutanen Kano mutane ne a kilai kuma wanda suka san abin da suke yi kuma wanda duk magana da aka faɗe ta ba daukan ta kawai suke ba suna daukan ta su yi mata kyakkyawar fasara kuma su ajiye ta a mazaunin da ya kamata su ajiye ta mu a tunaninmu sun yi wannan fasara amma tunda ka matsa zan yi dan ta'aliki kadan akai duk da baka shirye yin magana akai ba amma na san mutane suna son jin wannan ansa eh ai shine nce ai ka zunguro ne akan wannan magana yawa to kafin mu yi nisa a cikin wannan magana na farko ina son na koma cikin kundin kamus na Hausa wanda shi ya bayanin kalmomi kowace kalma aka fito da ita misali in aka ce ruwa za a ce ruwa shine abin sha za a ce shine mai dauke kishirwa za a ce shine abin kashe gobara to idan muka dubi kalma ta sak a Hausance abinda sak take nufi kuma wanda watakila masana harshen Hausa za su iya amanna da ni watakila sai dai su dori akan waɗannan kalmomin da zan faɗa shine na farko dai sak tana nufin abu iri ɗaya kuma tana nufin dodar abu wanda yake yana kan hanya
wato abu amike kenan amike sannan tana nufin abin da ba shi da kolokolo sannan tana nufin wasu suna kiransa sambel babu kwana sannan zaka iya fassara shi a matsayin wani abu dorarre sannan zaka iya kiransa ko ka fassara shi da wani abu da ba shi da dunku ko kuma wani abu da yake kamanceceniya da juna wannan a cikin harshen Hausa shi sak take nufi to mu a matsayin mutanen mu mutane da ba ma fitowa mai kururuwa mai abinda Hausawa suke kira magori wasu kanka da kanka ina son mu tabbatar maka da cewa akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum duk wanda yake kamanceceniya da wasu to yana cikin waɗannan mutane sannan kuma akwai wani hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma da yake cewa al mar'u ma aman ahabba masoyi yana tare da masoyinsa a duk inda yake to wannan ita ce shimfida da zan yi maka kafin in shiga cikin wannan magana alif 1202 lokacin ina aiki a kamfanin mai ina zaune a Lagos wannan shekara ta 12 ya kasance ni ne shugaban kungiyoyin 200 ko 2000 yawa 2000 da 2 da 3 da 3 na'am ina shugabancin kungiyar Pengasan wanda ce shugaban kungiyar ma'aikatan mai manya a wannan lokaci ake tarade radin cewa Janar Buhari zai fito takara a karkashin jam'iyyar a wancan lokaci EPP to ɗan kudu suka fito suke tarbuce ana bata shi ana sukansa ana fadan abubuwa wanda bai ma san su ba to a wannan lokaci ɗaya daga cikin abubuwan da nake da sha'awa da su hobbies dina shine karatu da kuma rubuce to a wannan lokaci ina yin rubuce akan a cikin jaridu musamman jaridar This Day a wannan lokaci mu biyu mu kadai yan arewa da muke zauna a kudu mu ne muke rubutu a jarida idan yan kudu suka soki Janar Buhari ko suka faɗi wani abu na fatanci tattare da shi muke fitowa mimman musu da raddi ko mu biya a rubuce ko mu biya a saka ko kuma mu rubuta su saka kyauta wannan shi yasa a wannan lokaci editor jaridan This Day wanda ake kiran shi NB sunan shi Eniola Bello yasa har muka saba da shi domin ya shine wanda yake sukan Janar Buhari a lokacin fiye da kowa a cikin marubuta zamu zo mu zauna da shi a fafa mu ci abinci ya mun tambaya akan Janar Buhari ne masa to idan na kawo ka gaba bayan lokacin da Janar Buhari ya fito zai tsaya takara ya gaya wa duniya a wancan lokaci ina ɗaya daga cikin manya-manyan injiniyoyi na 'yan arewa duk da cewa muna matasa a lokacin da muka zagaya muka shiga lungu-lungu sako-sako muka nemo asalin 'yan arewa injiniyoyi da suke aiki a kamfanin mai muka fara hada gudunmuwa ta farko da zamu ba Janar Buhari domin mu taimaka masa ga wannan abu kuma ba dan nafi sauran ba ni suka wakilta na je gidan Janar Muhammadu Buhari a 2003 na je Kaduna na je na same shi muka yi sallar isha da shi na shiga na gabatar da kaina a wajensa kuma na gaya masa irin gudunmawar da muke tafai wadda muka shirya za a yi masa bayan na ba shi suna na in ka shiga falansa daga bangaren hagu akwai yar karamar study wacce kamar library ne ya ja ne muka shiga cikin wannan ɗin ɗaki muka zauna shi bai zauna ba ya miƙa hannu akan wata kanta ya ɗauko files guda biyu ɗaya daga cikin files na sunana ne a kansa da kuma photocopy na irin rubuce-rubucen da nake yi a kansa nake kare shi
ya dauko yace ina da file musamman akan ka duk da cewa mu taba haduwa da kai ba. To a wannan lokaci duk wanda suke ikrarin saki yanzu su suke ya karjana Muhammadu Buhari a wancan lokaci. Ni kuma a lokacin ba dan siyasa bane. Na fahimci cewa yana da aƙidoji da suka yi daidai da namu wanda kuma ƙasar nan take buƙatar ta. Shi yasa na fito ne wannan abu. Kuma shi yasa na kawo maka wannan hadisi cewa ba sai kana cikin jam'iyya ba masoyi duk inda yake yana tare da masoyinsa. Zaka iya taimaka masa, zaka iya bashi gudunmawa. Bayan an zo an yi wannan zabe ya wuce, aka zo zaben 2007, aka zo zaben 2011. Allah shine shahidi. Daidai gurgudu duk da cewa bana siyasa a wannan lokaci, muna ɗaya daga cikin wanda muke hada matasa mu yi amfani da kuɗinmu da aljihunmu da iliminmu mu tabbatar da cewa mun fito da mutane sun zaɓi Muhammadu Buhari a matsayin shugaban ƙasa. Mu ba su ruwa a wajen zaɓe, mu siyo tabarmi, mu aje musu domin su zauna su kasa su tsare kuma su raka ƙuri'arsu. Duk wannan mun yi masa ba dan muna son ya bamu wani matsayi idan ya ci gwamnati ba, ba dan muna da rijistar jam'iyyarsa ba, mun yi ne billahi wa rasulihi. Kuma wannan magana ce ta kawo magana, shi yasa na gaya maka wannan. Ba mu yi kuma domin ya san cewa mun yi wannan abun ba, a'a, mun yi ne domin mun san Buhari ya cancanta ya zama shugaba a kowace jam'iyya yake. Domin a wancan lokacin ai ba ai mai jam'iyyar APC ba. Kuma Abubakar General, abin da nake so da kai da jama'a su fahimta shine cewa mutum dan adam shi yake yin jam'iyya, ba jam'iyya ce take yin mutum ba. Yanzu in ka cire General Muhammadu Buhari daga cikin jam'iyyar da yake, ya sunan wannan jam'iyya? Mutum ira APC? Shine da nake cewa in ka cire shi daga cikin wannan jam'iyya, na'am, ya sunanta? To kana nufin babu jam'iyya kenan, in ba a jira ba. Kai nake tana, kai ka tada maganar. In ka cire shi tak yanzu ka dauke shi daga cikin ta, yaya sunanta? Sai ka bani ansa ya zamu wuce. To ai ban san ansa ba. Ka sani. To amma masu sauraro na sun fahimci me kake so. Sai kai maga, ai kai ka sa ai wannan magana. Idan misali ka ce ka cire. Bana son kai kwana. To ai kai ka ce ni ba dan siyasa bane, ba dan tana iya. To idan ka cire ruhi daga jikin jiki, ya sunan wannan jikin? Kango. Sunansa mushi, ba kango ba. To in ka cire ruhi daga jikin jiki, ko yanzu mutum ne ya rasu, ko ka ce gawa ne, yawa sai ka ce, sai a ce gagawar wani. To wannan shine magana na daya. To ina son dawo da mu kan waccan kalma da muka yi da kai na sak. Ita mu a fasara mu da jama'a Muhammadu Buhari ce APC sak, wato A din nan tana nufin A, P din nan tana nufin fuskanci, C din nan kuma tana nufin cancanta, wato a fuskanci cancanta sak. To jama'a Muhammadu Buhari a matsayinsa na dan takarar jam'iyyar APC ba zai fito ya ce kada a zaɓi wani ɗan jam'iyyarsa ba. To amma abin da nake so in tabbatar maka da cewa shine lokacin da ya fito takara a wannan shekara na 2015, ba zan yi kafara ba, ba delegate na Kano ko na Jigawa ko na Kaduna, ko na Katsina su suka zaɓi General Muhammadu Buhari ya fito a matsayin ɗan takara ba. 'Yan Kudu su suka kasa, suka tsare, suka tabbatar da cewa an zaɓe su. Duk wanda suke wannan maganar sak kaɗan, wanda suke amintattun General Muhammadu Buhari, wanda mun san su, sun san mu, al'umma sun san su, su ne suka je suka zaɓe su. Amma duk wanda suke wannan rububbin sak ɗin, 'yan delegate ɗinsu masu zuwa su zaɓa, ba General Muhammadu Buhari suka zaɓa ba, mai gidansu suka zaɓa. Kuma suna Allah Allah suna addu'a cewa kada Janar Muhammadu Buhari ya samu nasara ya fito a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Amma bakin alƙalmi ya riga ya bushe. To da muka zo wannan, kasan akwai abin da ake kira cewa 'yan tayi daɗi.
kaman budurwa ce da saurayi yaro yazo ya samu makaranta ya shiga jami'a ta ke kasa tace shi take so bata sani ba zai gama jami'an nan ba zai gama ba zai ci jarabawarsa zai tafi aikin hidimar kasa in ya fito zai samu aiki a ina zai samu aikin zai samu gida yarinyan nan ta yadda tace shi take so za ta aura da ɗan uwanta da iyayenta da abokanta kowa yana cewa wannan yaron da ba shi da komai tace ta ji ta gani saboda me saboda ta yi yaki ne to yayin da yarinyan nan ta yi wannan yaki ne Allah ya taimaki yaron nan yazo ya ci jarabawarsa ya samu first class yazo ya samu yaje ya gama hidimar kasa ya samu aiki a wurin da ake bada albashi mai kyau ko kamfanin mai ko banki ko makamantan irin wannan wurare aka zo ya fito ya samu sabuwar mota aka bashi gida sai kuma wata ta fito can ta sha gazal ta saka hoda ta daura jan dan kwali ta fito ta ce ita taji ta gani za ta aure wannan bawan Allah to kaga ga masu hankali waccan yarinya da take tare da wannan saurayi yayin da ya shiga jami'a ita ce mai kaunarsa idan yaron nan ya rasa aikin sa ko ya rasa motar nan ko ya rasa gidan nan wannan yarinya da ta zo mai jan dan kwali ta sha hoda ta sha gazal to ita ce za ta fara lakace masa hanci kuma ta fita daga gidan ta ce ma sake ni saki uku to ina son in sake mai da kai kan waɗannan abubuwa mu ga cewa shin waɗannan abubuwa da muka yi magana sun yi daidai da sak ko ba su daidai da shi ba a zaben janar Muhammadu Buhari da ya fito akwai wani shugaba ɗaya da ya fito ya ce kada kowa ya tsaya takara ta matsayin shugaban ƙasa sai janar Muhammadu Buhari kawai an yi haka ko ba yi ba to kaga ai ba yi ba zuwa aka baje a faifai aka kyale kowane ɗan takara to a cikin sauran mutanen da suke cewa a yi sak su haka suka yi ai nuna aka yi haka ne ko ba haka bane abba na son ka ringa jirgiza kai bayani yake son kai magana to ai ya excellency kamar da nace ba dan siyasa ba amma ai kana ba ba sauraro suna jin eh ma sauraro suna haka ba suna jin ka yawa to kaga mu a zaben mu da muka zo muka yi a jam'iyyar mu ta PDM zuwa akai aka baje aka ba kowanne dan takara dama yazo ya tsaya kuma akai zabe kamar yadda akai na Janar Buhari kaga da mu da shi nan sak muke sannan a cikin campaign da Janar Muhammadu Buhari yake yi ka taba jin Janar Muhammadu Buhari ya budi waki ya zagi wani ka taba jin mun zagi wani to a wannan gaba sak muke da Janar Muhammadu Buhari ka taba jin Janar Muhammadu Buhari ya dauki kudi ya ba wasu don su zabe shi ina son ka ringa bani ansa ne ai ban taba ji ba to ka taba jin mun dauki kudi mun ba wani ban sani ba to ba ma ba da wannan kudi saboda haka a wannan gaba sak muke da Janar Muhammadu Buhari sannan ka taba jin wani dan takara ya fito yana bayani manufofi daki daki filla filla gaba gaba da irin abubuwan da ya sa tsari akai a cikin yan takarar gwamnati a Kano sai dai a zo a ce za mu dora akan abin da wani yayi amma duk inda Janar Muhammadu Buhari ya zai ce za mu yi kaza akan cin hanci za mu yi kaza akan rashawa za mu yi kaza akan harkar mai za mu yi kaza akan wutar lantarki shi yasa kullun kaga muna bibiyar kuma muna zuwa gidan radio muna yi akan wannan gaba sak muke da Janar Muhammadu Buhari ka taba din Janar Muhammadu Buhari yana da gidaje da ya gina a Abuja ko a Dubai ko a Ingila ko a India ko ka taba zin ya tafi Zimbabwe ya gina gona ai baka taba ji ba to mu ma duk abin da Allah ya hore mana na halaliyan mu anan muke da shi kuma ba mu da irin wannan sannan duk soyayya da ake wa Janar Muhammadu Buhari ka taba ji ya lazumta wa mabiya bayan sa cewa lallai lallai illa sai sun yi shiga irin tasa ko su ringa sa babbari ya ko su ringa sa gajeren wando ko su ringa sa singileti ka taba ji amma ka san kaunar da jama'a suke jama'a Muhammadu Buhari akwai wannan in yace su tafi tsirara ma wallahi za su tafi tsirara amma yayi
yayi a babu to to mu ma akan wannan gaba sak muke da janar Muhammadu Buhari kuma janar Muhammadu Buhari a mutum ne na talakawa mu ma duka tsarin da muka zo da shi tsari na talakawa sannan yana nuna damuwarsa akan tabarbarewar shugabanci da tabarbarewar tattalin arzikin kasa mu ma wannan ita ce aqidan mu sannan a inda ake sakma in ka tuna 2007 ai janar Muhammadu Buhari ya zo ya daga 2003 ya daga hannun wani a garin nan yace ayi sak aka zabe shi waɗannan mutanen da yace ayi sak da zabe ya sake zagewa su waye suka fara cin janar amanar janar Muhammadu Buhari saboda haka al'umma sun san cewa sak din nan kaman wani kwayar magani ce da aka rubuta mata ranar da aka yi ta kuma aka rubuta mata ranar da za ta gama aiki saboda haka an yi ta ta gama aiki mutane cancanta suke duba ba magana jam'iyya ba sannan duk inda janar Muhammadu Buhari muna bibiyar tafiyar sa duk inda yake zuwa campaign wanda suke tare da shi lillahi wa rasulihi suna bin sa kuma duk inda zai je ya daga hannun wanda yayi na'am ya tabbatar da cewa wannan aqidan mu da shi ne kuma jami'an mu da shi ne yana daga hannunsa yace a zabe shi saboda haka wanda janar Muhammadu Buhari ya daga hannunsa a zabe shi mun san su wanda kuma ba daga hannunsa ba mun san su sannan in ka duba ka kalli kawai janar Muhammadu Buhari kawai a poster ko a ido ka kalle shi kuma ka kalli ɗan takarar gwamna na jihar Kano ka dubi kamalarsa ka dubi cancantansa ka dubi tsawonsa ka dubi kyawun durinsa ka dubi kyansa a fuska da waye maka kama sak injiniya Bashir Bashir a ni dai tambaye ka ne ni dai tambaye ka ai kai ka sa da wannan magana to ai ni ma tambaya ne to sannan lokacin da muka tashi muka je a matsayin mu na jam'iyyar PDM sauran jam'iyoyi sun hada kansu sun je sun ce su suna son su zabi su marawa shugaba Goodluck Jonathan baya a wannan zabe da za a yi mun muka yi uwa muka yi makarbiya a jam'iyyar mu muka tabbatar da cewa jam'iyyar mu ta PDM tana da registered voters ƴaƴanta wanda suka yi register kuma suke da katin zabe mutum miliyan 5 a cikin kasfadin kasar Najeriya sai muka ga cewa to idan muka zauna kawai muka bar ƴaƴan jam'iyyar mu sasakai ai wannan zai tafi ya je kada wancan wannan zai tafi ya kada wancan muka zauna tare da shugabancin jam'iyya muka tabbatar da cewa jam'iyya ta aminta kuma shugaban jam'iyyar mu ya tashi ya je wajen janar Muhammadu Buhari suka zauna da janar Muhammadu Buhari da janar Dambazon da tsohon gwamnan jihar Kaduna da janar Jafaru Isa suna wannan waje suka gaya masa cewa jam'iyyar PDM za ta mara masa baya saboda haka da jam'iyyar PDM ya karbe mu hannu biyu ya kuma ji dadin wannan abu kuma aka nuna masa list da muke da shi cewa za mu mara masa baya domin mun yadda da cancantarsa ba mun yadda da jam'iyyarsa ba mun yadda da cancantarsa ko a wace jam'iyya yake kai ko fitowa ya tilo ba shi da jam'iyya in dai tsarin mulki ya yadda to mu shi za mu zaba ya kuma ji dadi kuma wannan zama da aka yi da shi bai buɗe baki ya furta mana cewa na aminta da ku ne kawai sai dai in kun dawo cikin jam'iyyata mu tafi da ku sak ba ya ce ya aminta da mu ya kuma ji dadin wannan abu da aka yi masa domin me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan shi kadai ne kake wa alheri yake mai maka da shi so mu a tunanin mu mutumin da zai da kusar da janar Buhari kaskantarwa ne a kansa a ce wai sai ɗan jam'iyyarsa ne ma za su zaɓe shi Buhari ya fi ƙarfin jam'iyya janar Abuka Buhari ya fi ƙarfin jam'iyya guda ɗaya ina tabbatar maka da cewa ba zan yi kafara ba wanda za su zaɓi janar Muhammadu Buhari wanda ba ɗan jam'iyyarsa ba sun ninka ɗan jam'iyyarsa ninkin ba ninkin
babu ko shakka babu akan wannan abu domin idan ka tsaya ka duba sai ka cewa ai al'amarin sa daga Allah ne me yasa jama'a suke son sa ai ba mu'amala yafi kowa ba ba kudi yafi kowa ba ba kewa yafi kowa ba amma kawai abinda Buhari yake da shi yana da tsantseni kuma jama'a sun yi masa kyakkyawan zato na gaskiyar sa saboda ka duk wanda ya zo ce ya yi reducing ya dawo da Jin Muhammadu Buhari a matsayin sa kawai dan wata jam'iyya kowace jam'iyya ce wallahi lazim ya rage masa darajar da Allah ta'ala ya masa Jin Muhammadu Buhari mutum ne na kowa da kowa kai ba ma dan Najeriya ba duk wani mutum a duniya da ya yarda cewa cancanta a shugabanci shine a ala to wannan dan goyen bayan Jin Muhammadu Buhari ne ko yana cikin jam'iyya ko baya cikin ta kace maganar a zabe cancanta a fuskanci cancanta ko APC to idan aka kalli kalaman shi jinar Buhari yana cewa duk wanda yake kaunarsa to ya dawo cikin jam'iyyar sa gashi kai kuma fasara da ka bawa wannan al'amari to talakawa ake nufi masu son sa su koma cikin jam'iyyar sa amma kuma su kalli cancanta ko a wasu jam'iyyar ko ya kake nema ka fasara wannan al'amari to kamar yadda nace maka mu a yanda muke wannan magana bamu ma aminta da cewa wannan murya da ake sawa muryar Janar Muhammadu Buhari ce ta yanzu ba mafi yawan mutane abinda suke magana muryar Janar Muhammadu Buhari ce na 2003 ita aka dauko ta aka sa ta a cikin computer aka goge ta aka saka amma ba a wannan shekarar muna da wannan kyakkyawan yakinin amma idan muna so a raba dutse da kwaya mun kira muke ga wanda suke daukan nauyin wannan talla da su fito su saka su sa muryar Janar Muhammadu Buhari yace shi abin da yake bukata kawai duk wanda zai zabe shi kadai ya kasance dan jam'iyyar sa ne kawai ba dan wata jam'iyya ba in yayi wannan magana to mun yarda cewa Janar Muhammadu Buhari abin da yake nufi da wancan kalami kenan amma in ku ba haka ba wannan magana ce da aka yi ta a 2003 aka dauko ta aka sata a computer aka gyara ta ake gaya wa mutane wannan yada propaganda amma muna tabbatar maka cewa su fito su gaya wa duniya su sa muryar Janar Muhammadu Buhari cewa baya son kowa ya zabe shi sai dan jam'iyyar sa ka gani za a yi haka ma sauraro kada ku sha'afa kuna sauraron shiri na musamman inda a yau muke karban babban bakwancin ɗaya daga cikin yan takarar gwamna a nan jihar Kano injiniya Bashir Ishaq Bashir na jam'iyyar PDM mai alamar toshila wanda ake lakabi da haske maganin duhu wanda kuma ya shigo a nan gida domin mu tattauna da shi dangane da shirin da muka faro tuntuni inda yake kallon fannoni daban-daban yana faɗin tare da yayi da kuma shirye-shiryen da in Allah ya ba shi nasara ya zama gwamna zai aiwatar a nan jihar Kano wanda kuma in ba ku manta ba a wancan shiri na ƙarshe mun tsaya akan maganar kasuwanci inda a yau muka ce za mu kalkare akan maganar kasuwanci sannan mu shiga wani fannin musamman ma abin da yake abin da ya shafi samar da hasken wutar lantarki wanda kuma suna da dangantaka da wato kasuwanci wanda kuma na ga dacewar irin tambaye-tambaye da kuke min ku masu sauraro da bukatar da Allah din ran da muka saki haduwa da wannan bawan Allah injiniya Bashir Ishaq Bashir cewa kun gamsu da abubuwan da yake faɗa amma fa a tsiye shi akan maganar menene maganar da Janar Buhari ya cewa a zabi yan wato APC sak tun daga sama har ƙasa ka a zabi dan wani jam'iyya ko kuma duk mai san shi kuma jam'iyyarsa kun ji fashin baki da kuma abubuwa da tarihi da ya dauko dangane da alakar sa ba da Janar Muhammadu Buhari
wanda ya nuna cewa ba na yau bane ba ma su ne masu dafa masa saboda aqida su ta zo daya. To alhamdulillah a wannan gaba mai sauraro za mu dawo maganar kasuwanci. To ni ban yana an ba ai ban kare ba. Au har yanzu da saura? Kware da gaske. To wannan gaba yana da muhimmanci wato ila mu kara baka daman diriya amma dai lokacin namu ban san ko sai masu sauraro da kashi su sake bin ba. Kai ai ka san an ce ka za bari to na to ne. Ko ba haka ba? Ni da masu sauraro kenan. Ni ma sakon masu sauraro nake so in gida. To abin da nake son dora anan. Na'am. General shine ina son jama'a su bibi tarihi. Kowa yayi ittifaki cewa halin da muke ciki a yanzu a cikin kasar Najeriya hali ne na tashin hankali musamman ga mu musulmi kuma yan arewa, hali ne da muka shiga da ake kakkashe mana ƴaƴanmu da matayenmu da ƙannanmu, hali ne da aka gurgunta mana tattalin arzikin kasar mu, hali ne da aka hana ilimi na ƴaƴanmu ya gudana, hali ne da aka sa mu cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi wannan hali da muka sami shi muka samu kanmu a ciki, mun samu kanmu a cikin wannan hali ne domin abubuwa guda biyu. Na farko Ubangiji ya ce kowace al'umma tana samun shugabanci daidai da irin yadda take. To kowannen mu ya kamata ya karatu tanisa mu duba mu gyara halayen mu, abubuwan da muke marasa kyau mu gyara su. Gaba ta biyu shine shugabanni da Allah ya bamu wanda ba su da imani, ba su da tausayi, ba su da kana'a, ba su da kyautayi, ba su da duba na ƙasa, ba su da hangen me zai je ya zo. Shugabanni azzalumai, shugabanni masu sace kudin gwamnati, shugabanni masu yin abu jarriya ba domin Allah ba. To waɗannan shugabanni ina son mu duba mu gani. Shugabannin jam'iyya da take da mulki a gwamnatin tarayya, in ka duba su yanzu shekara ɗaya da suka wuce da ba a cikin wannan jam'iyyar suke ba, a wata jam'iyyar suke wanda a wancan lokaci ba su da alhakin wannan halin da muka samu kanmu a ciki. Amma daga waccan shekara da suka canja sheka suka koma sabuwar jam'iyya, an mitar da take auna alhakinsu na shugabanci da kuma kasance wasu ƴan waccan jam'iyya ta gwamnatin tarayya, an dakatar da ita. To ina son jama'a su san cewa waɗannan mutane da da suke a wata jam'iyya suka komo jam'iyyar da take mulki a gwamnatin tarayya, wallahi alazim Allah sai ya tambaye su domin sun zalunce mu, sun yi mana ba daidai ba. Daga ran da suka koma wannan jam'iyya zuwa yau halin da muke ciki kowannen su yana da kamasho, kuma sai sun yi bayani da Larabci. Wanda kuma suka fito daga waccan jam'iyya da take shugabanci a gwamnatin tarayya suka dawo jam'iyyar Janar Muhammadu Buhari domin sun buga sun yi lissafi sun ga cewa ba za ta bulle musu a can ba, suka dawo cikin wannan jam'iyya. To jama'a kada fa su manta da cewa shekaru uku da aka yi ana kashe mana ƴaƴanmu, ana tozarta mu, ana wulakanta mu, ana hana mu kasuwanci, ana hana ƴaƴanmu zuwa makarantu, ana kashe mana al'ummarmu. To waɗannan shugabanni da suka dawo suka bar jam'iyyar shugabanci suka dawo jam'iyyar da Janar Muhammadu Buhari suke yanzu, Allah Ubangiji su muna kiran su tubabbu, Allah Ubangiji laifin da suka yi a wancan lokacin yana nan arbuce, kuma sai sun yi bayani a gaban Ubangiji. Amma ai sun ce sun tuba, suka dawo suka haɗu da ai ka san tuba, ai ka san tuba, kakan yi wa Ubangiji tuba ne akan laifin da yake tsakaninka da shi, amma wannan ai laifi ne da suke al'umma da suke shugabanta. Saboda haka sai sun fito sun ce suna neman afuwan ƴan Najeriya bisa abin da suke. A ni ban ji wannan ba baka. A wani shiri aka yi shi. To muna sauraron ka dai. A ai sai ka ga mun ga ran da suka fito suka ce sun amince sun zalunce mu, sun amince da su aka hada kai aka kashe mu aka kashe kasuwanci aka kashe noma.
sannan tukunna jama'a a bisu dai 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 su ce sun yafi ba ka ganin maslahar yanayi na rayuwa da zamani wata kila shugaba ba zai iya wato tsage billan sai fito yace amma ka yadda da hannun su aka yi wancin abu suna cikin jam'iyya to to kage yanzu in muka in magana jam'iyya zamu koma kaga su an rusa suke nan kap ba su da tasiri ba su da bakin magana saboda haka mu abinda muke magana cewa lokaci yayi da za a daina mutane burin-burin da za a daina mutane madindimi mutane su fito su duba su ga cancantar dan takara domin ba fa jam'iyya ce take mulki ba dan takara shi yake mulki su tabbatar da cewa sun yi zaben nagari wanda jama'a suke cewa sayan nagari mai da kudi gida to idan aka zo aka yi musu fur kawai ya aje a buya a cikin mutuncin Buhari a shiga rigarsa a fita wallahi alazim ina yadda muka yi wannan hirar da kai abuka general za mu dawo ba fata nake ba idan jama'a suka yi zaben tumun dare a wannan zaben wallahi alazim kamar yadda janar Muhammadu Buhari ya gaya mana zaben da yaushe na 2011 yace jiki magayi kuma yayi kuka da idansa ai yanzu mun zo mun gani to ai idan misali musawar zai tambaye ka ina mafita mafita shine a zabi dan takara da ya cancanta a kowace jam'iyya yake domin shi zai je wakilce ka shi zai zauna a office shi yake da tsare-tsare shi yake da tunani shi yake da karsashi shi yake da nagarta shi yake da inganci to amma ana maganar mizani na girman jam'iyya ko kuma yawan magoya baya ko kuma a guguwar sai dan gidan wani ko gidan wani shine wata ila zai iya kai labari a irin wannan yanayi masu cancanta da dama tun daga primary election ma'ana zaben cikin gida an sauke wasu da yawa alal misali alhamdulillah gara da kai wannan magana gara da kai wannan magana su wacce wayan jam'iyya ne suka hana waɗanda suka fi cancanta su fito takara ga mun da bakin ka to ai ni ba dan siyasa ba a kai amma kai kake min wannan magana eh amma ba sai to kaga duk jam'iyyar da ta hana wani dan takara da yafi kowanne dan takara cancanta ya fito a matsayin dan takara ta zalunci al'umma domin ta hana ta dan takara da zai zo ya taimaki jama'a ta dauko bargugu ta dora shi a kai kuma wannan shine makasudin da mu bamu shiga wayannan jam'iyyu ba domin ba za a ba mu dama ba za a ba mu dama mu kai gaci ba kamar yadda aka hana irin waɗannan mutane da kake magana cewa sun cancanta su fito saboda haka mutane su bude idan su kada su yadda a maida su wanda ba su da ilimi jahilai a ringa zuwa kar ana ce musu ayi kaza ayi kaza ayi kaza kuma ina tabbatar maka da cewa kan mutane yanzu ya waye Abubakar yanzu yau zagaye muka yi muka fita muka shiga kasuwanni mun shiga kasuwar kurmi mun shiga kasuwar kantun kwari mun shiga singa mun shiga kasuwar sabon gari mun shiga kasuwar kofar bai in kaga dan adam da suke tururuwa suke fitowa suna cewa mun gaji da ububa da ake mana mu yanzu cancanta zamu abin zai baka mamaki saboda haka kan jama'a ya waye muna ga yawa jama'a cewa ko a ina suka ga dan takara da ya cancanta su fito su zabe shi ba sauraro ina ganin wato engineer Bashir Ishaq Bashir duba da karancin lokaci kuma gashi ban wa shiga gurbin magana da muka ce zamu yi na kasuwanci da wutar lantarki ba sai dai mu hakurkurtar da masu sauraro akan wannan magana sai in Allah ya kai mu gaba na gaba insha Allah a cikin jerin shirye-shirye da muke kawo muku lokaci zuwa lokaci domin wato gabatar da manufofin wannan dan takara engineer Bashir Ishaq Bashir dan ya zama gwamna a jihar Kano karkashin jam'iyyar PDM engineer Bashir Ishaq Bashir da ni da masu sauraro mu ne maka matakar godiya mu bada lokaci domin fuskantar da al'umma inda ka sa gaba to amma kafin ka dire Abubakar abin da ke so tambaya kai kuma yanzu maka kai ne ka zo yanzu daga Kano ko daga Lagos zaka zo Kano aka shirya maka jirage guda uku aka ce ga su duk Kano za su zo sai aka ce maka wancan direban jirgin dan jam'iyya kaza ne wancan direban jirgin dan jam'iyya kaza ne amma wancan shine kwararren jirgin sama wani jirgin zaka shiga kwararre a guji kwararren nan shi zan to jama'a assalamu alaikum
abin nan da masu iya magana suke cewa ko kan kulciya ma jawabi ne ba sauraro a dole mu dakile shirin a daidai wannan lokaci kuma dan takara a wannan karo yana tare da dimbin abokan rakiya daga cikin su akwai Alhaji Aliyu Abdullahi Sumaila da kuma engineer Ali Abdulsalam da Alhaji Gidado Bashir da baban gida printer inda bawa da kuma Abdulhadi Ilyasu da honorable Tukurkwa da kuma honorable Abubakar Kumbotso da engineer Munir Bichi sauran abokan rakiya sun hada da Sakina Umar wato Jibril da kuma Kubra Said da honorable Abdul Qadir Bala da Alhaji Abdullahi Lili Rano wato lilin gwamna da kuma Alhaji Muntari Saleh da Alhaji Kamil Abdulsalam da kuma Alhaji Ali Kofar Kudu da Yausho Umar da dai sauran dubban abokan rakiya wanda lokaci ba zai ba mu dama mu ce za mu lissafa kowa ba sauran sai su mana afwa to amma da dan shi dan takara Alhaji Ishaq Bashir Ishaq na jam'iyyar PDM kuma dan takarar gwamna a nan jihar Kano a zabe mai zuwa muna maka fatan alkhairi da fatan Allah kai ka jira lafiya to amin sai dai lokacin da zamu sake zuwa wannan kuma kai zaka biya domin ni ba yi nazo da wannan shirin ba to Allah ya duna mana lokacin to amma da dan sa muna fata Allah kai ka jira lafiya da kuma dimbin abokan rakiya madadin su Salamun Afulai ne sarar da ku ni Abubakar Muhammad General da na jagoranci shirin nake cewa masu sauraro a bi mu bashi in Allah ya da nan gaba akan maganar kasuwanci da wutar lantarki a jerin shirye-shiryen da muke kawo muku na manufofin wannan takara a bi mu bashi domin aji kuma da fatan waɗanda suke tambayoyi cewa lallai a matsa a ji ansar wannan tambayar kun ji an sauku ta huta lafiya bazan gobar mai raye fitofa mun ranta harkan mun farka ku furfuto bazan mu da mata ga mun ta zaka an yi rafi sanye ka zai ta fada yi zafi idi an dan jira mai haske ko wani na fadin aska mu yayin fadin rashin mu zafi in ji ya bushar sai kai Allah ya saka dan to gumnan kano mun haye baba mu mai shaba mazajan Bashir PDM ga garkuwan mu mai adalci kano mun haye baba mu Bashir ne na ku shi da ya ba ku hannun jari domin ku je ku nemo jari wannan fama ga hajin boko zai ga hajin kafalun boko injiniya Bashir dan farko Bashir Ishaq Bashir ne namu gwamnan Kano ya zanto namu idi an tambari masu kamu ya yi kawo rashin mai Allah jirgin fito ya zo don farko to an ga da abokan general wanda ya jagunci wannan shirin musamman ta da engineer Bashir dan takarar gwamnati karkashin jam'iyyar PDM mai alamar Churchland da fatan an ji dadin kasancewa da mu a cikin wannan shiri wanda ya zo mai saurare daga nan Freedom Radio muryar jama'a karan mi ai wannan ku cikin kasan da haga na ku wannan batu nake a gare ku dan dare mu mu ban banci injiniya Bashir mai yanci Allah ya taimaka mu